Ina ma abota kallon fina-finan Indiya Hausa wannan fim mai suna Peddi ya ƙarasa shagon mu na Telegram duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora kamar haka. Wannan fim Peddi dama na san kuna jiran making shi to yau Allah ya yi making shi a ƙarasa shagon mu na Telegram gashi ya sami ingantaccen fassara daga kamfanin Sultan Film Factory. Wato abin da nake nufi Oga Sultan da kanshi ya zauna ya fassara muku wannan fim mai suna Peddi domin jin daɗin ku. Gaskiya za ku ji daɗin wannan fim Peddi domin na san fim ɗin babban jarumin ku ne wato Ramcharan. Kawai abin da za ka yi in kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya insha Allah za ka same mu kuma za ka samu sauran ƙarin bayani a gurin mu. Da kuma ka sami fim ɗinka a cikin farashi mai sauƙi. Gaskiya wannan fim ɗin Peddi na san yayi kyau domin babban fim ne gaskiya dan a satin nan na san ba fassara babban fim kamar shi ba. Kawai abin da za ka yi in kana buƙata shine dai ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar domin yanzu haka wannan fim ya sauka a shagon mu na Telegram. Kawai dai abin da za ka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram sannan ba iya wannan muka tsaya ba muna da fina-finai kala daban-daban in dai fassara ne za ka same shi a gurin mu. Sannan in dai ka yi da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗauro sabo zai isa gare ku sannan ya isa ga sauran mabukata. Mun gode muna zuwan jiran ku sai mun je ku.